Aljan. Yar Mallam ko yar Aljan. Yar Mallam ko yar Aljan. Wace ce? Shin wai yar Mallam din ce ko yar Aljan? Shin wai ko yar Aljan ce? Wallahi Bashir ka bani mamaki. Yanzu daman wannan abin yana faruwa a matsayina na mahaifiyanka shine ka kasa gaya min cewa ga abin da yake faruwa da kai. Kai ka taɓa ganin inda bil'adamu ya auri aljani? Ka taɓa ganin inda aka yi? To wallahi ba zan taɓa yadda da wannan lamarin ba. Wallahi ba zan taɓa yadda ba. Daman na gaya maka ka gaggauta ka cire kanka a cikin wannan lamarin. Ki haƙuri don Allah umma. Don Allah umma ki haƙuri. Ka taɓa ji inda bil'adama ya auri aljani? Ka taɓa ji? To wallahi abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ke. Ka ji na gaya. Ka gaggauta ita harkanta. Ba zan kashe ki ba umma. Kina raye za ki ga aure na da ɗanki Bashir. Ni dai ya dace don ƙasashen domin gudun samun akasi wace rana. To wallahi duk abin da za ta yi na rasu da girman Allah sai da za ta kashe ni wallahi. Sai da za ta kashe ni. Abin da dama nake so miki magana wallahi yarinyar nan ni wallahi ba san ta nake yi. Kawai dai saboda ta taimake ni lokacin da ba ni da lafiya. Sannan kuma lokacin da Riyama za a mata fyaɗe, ita ne ta sake bani taimako. Amma ba san ta nake ba. Duk ta bi ta damu rayuwata wallahi. Ki haƙuri don Allah. Kaman shiru da bakinka a gurin. Ni dai ka ji abin da na gaya maka kenan. Saboda wannan ɗan dalilin shine zaka shiga wannan cikin sarƙaƙiya. Amma baka ma kanka nazari ba. Wallahi baka yi tunani ba. Ka ji na gaya maka ba zan taɓa yarda da wannan al'amarin ba za a yi shi da ni ba. Ina nan a kan bukari. Wallahi na faɗi wannan mutum. Wallahi ba ni canza min ra'ayi. Ka ji na gaya maka. Yar Mallam ko yar Aljan. Yar Mallam ko yar Aljan. Wace ce? Shin wai yar Mallam din ce ko yar Aljan? Shin wai ko yar Aljan ce? Yar Mallam ko yar Aljan. Ga yar Mallam ko yar Aljan. Ga yar Mallam, shin yar Mallam ko yar Aljan? Yar Mallam ko yar Aljan.
ka san da haka. Ka bar wannan tafiya. Haba Himmatu, ba wanda ya isa yana zuwa da Gimbiya da Rahama. Ita zuciyarta kuma ruhina. Shikenan, ka tafi. Dan sarki sai diyar sarki. Amma ka sani Gimbiya Riyama ba za ta so ka ba. Ka je za ka dawo ka bani labari. Kuma mafarki kike farka. Gimbiya a wace? Sai dai ki haƙuri. Taɓa ganin halitta ne su yawa idan ina mace tana da tastas sai maska karas Haka ne, amma ina son ka bani lokaci don na yi tunani a kai. Haka ne, amma ina son ka bani lokaci don na yi tunani a kai. tunani ko Gimbiya dole ne in mai ciwon rikici. Taɓa ganin halitta kai kan hanci ki da tsayi yadda kika san karas. Haƙoranki kuma suna walƙiya suna sheki yadda kika san banyan zinari. Wannan irin kirari haka, ai sai ka fasa mu. Gimbiya. Gaisuwa mai yawa, da so da kuma wanda ba ta karewa sai irin rayuwa ne. Kuma ina fatan ayyuka da harkoki suna da kuma lafiya. Haka ne Yarima, komai na nan lafiya. Sannan ina fatan kai ma kana nan lafiya, kamar yadda kake ƙoƙarin ganin farin ciki na a koda yaushe. Ina fatan ka kasance lafiya. Na iso lafiya, domin ya samu abin da nake so a lokacin lokaci. Sai dai, kan alƙawari? Haka ne, ta alƙawari cikawa. Sai dai Yarima, ina da wanda nake so. Kina da wanda kike so? Wani ƙarya yake, kuma ɗan wani jinsi a cikin sarakunan da ɗan wani jinsi ne. Ni ba kowa bane,
ga in ma ba ta ce mu bane to sai ku mun kai ƙarya kike gimbiya tabbatar miki wallahi sai na kai ƙaran ki wurin shugabannin sun ɗauko ƙwarin mataki a kanki. amma ka kika saurare ni ba ai ga irin ta bil adama ya kayar da kai an goya rima na gimbiya kiyama har yanzu ne kofa na abu da take ke idan baki bace mu daga gani ba sai na tarwatsa ki wannan tabbatar miki har yanzu ina kan makana. Haba masoyina, me yasa kake min haka? Wallahi Allah ina son ka. Kuma ko mata sun kare. Wallahi ba zan so ki ba. Muna. Bakin ki kamar alabi. Ko mata sun kare. Taba kauna take ba. Yar Mallam ko yar Aljan. Yar Mallam ko yar Aljan. Wace ce? Shin wai yar Mallam din ce ko yar Aljan? Farko dai sunana Yarima Gida dan sarki. Ka je kana soyayya da yarin da nake soyayya da ita. Ina mai maka gargaɗi akan ka fita harkanta. In ba haka ba duk abin da ya same ka kai ka ja ma kanka. Amma ina son tabbatar maka da cewa kuma ina so ka sani ba san ta nake ba tun da ita ne take ta bibiya ta tana masa. Kana nufin ita ce take son ka? Kwarai da gaske. Da haka in kana da wata hanya da za ka iya bi don ka tabbatar ka raba da ita to ka taimake ni domin ni ina da 'yar uwata jinsi na wacce zan nema. Ya kai. Ka dawo. Na san me.
'yar aljan wace ce? Shin wai 'yar malam ɗin ce ko 'yar aljan? Shin wai ko 'yar aljan ce? Haba Yarima, ya za ka shigo wa mutane wuri babu sallama sai ka ce ba ɗan musulmai ba? To alhamdulillah da har kika furta wannan da bakinki. Ashe duk abin da kike yi kin sani da hankalinki da komai. Ni ba fahimci abin da kake nufi ba Yarima, fahimtar da ni. Tabbas. Ina kika taba ganin jinsin sun hada soyayya da bil'adama? Kai Yarima, wannan ba hurumin ka bane. Ka tsaya iya matsayinka, ni ma na tsaya matsayina. Ba ruwanka da abin da ya shafi rayuwata. Lalle ko gimbiya. Kin nuna mu da wani izza da wani takama da wanda kike tunani. Wallahi ba abin da ke kuma zuba mu gani. Ha, to mu zuba mu gani. ‘Yar malam ko ‘yar aljan? ‘Yar malam ko ‘yar aljan wace ce? Shin wai ‘yar malam ɗin ce? Amu alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Ina zuwa haka. Na wani umma. Na gajiya. A'a. Sannu da zuwa. Ya gida. Kai sannu da zuwa. haka. Wallahi kanina ne ya kira na abin. Shi ne ka gani ke gaggawa maza in tafi. Amma dai lafiya. A wallahi ba komai lafiya kalau. Kan dai in ce siyama ce wacan nan. Wallahi ita ce. Ba shakka. Ita ne ta girma haka? Wallahi ita ce hajiya. Kin san yaran yanzu saurin girma ne. Ba da ai shi ke. Wato hajiya ko wata yar magana. Gaskiya. Kina da sanin Riyama da Bashir su suka janyo wa mutane bala'in da yake cikin wannan gari. Kwarai kuwa. Ina da sanan wannan saboda ni ma ta bayyana min da kanta. Ta bayyana gare ni. Na ga zahiri da ido. Ni ma babanta ya zo ya yi mummunan barazana a gare ni. To amma dai kin san Ubangiji ya riga ya mana katangan ƙarfe tsakanin mutum da aljanji. Kwarai kuwa. Allah ya ƙara kiyaye. Amin. Allah ya tsare. Amin. Allah ya tsare. Umma dan Allah kar ku je ku banna wannan ƙauye. Umma ba na son tafiyan ku wallahi. Siyama, karki damu. In Allah ya da muna tare da ke. Bashir, ba na son ka tafi ka banna wannan ƙauye. Domin ina son ganin ku a wannan ƙauyen. Ba da ma. Da makullin nan ma na gidan nan bari mu ya zauna a hannun kun ji har ki damu. Hajiya kuma kullum gida a hannun mace. Kar ka damu. Ina son makullin ne ya kasance a hannun ka. Mai damar da mace kuma da mutum ya hajiya. Kar ka damu na ce ya zauna ɗin a hannun ka. Ba damuwa. ‘Yar malam ko ‘yar aljan? ‘Yar malam ko ‘yar aljan wace ce? Shin wai ‘yar malam ɗin ce ko ‘yar aljan? Shin wai ko ‘yar aljan ce? ‘Yar malam ko ‘yar aljan? Ga ‘yar malam ko
'yar aljan ga 'yar malam, shin 'yar malam ko 'yar aljan? Assalamu alaikum. Yalla, uga Musa baya da Uga Musa baya da ko lafiya? dama mun yi da shi da doka. Ni cewa Ce a ce. ajiya ta ne, amma da akwai sakon da ya bani baki. Yinki ko? A wuce da ita. Mara. ‘Yar malam ko ‘yar aljan wace ce, shi wai ‘yar malam ɗin ce ko ‘yar aljan, shi wai ko ‘yar aljan ce. ‘Yar malam ko ‘yar aljan ga ‘yar malam ko ‘yar aljan ga ‘yar malam. Shin ‘yar malam ko ‘yar aljan? ‘Yar malam ko ‘yar aljan? ‘Yar malam ko ‘yar aljan? Kai? Wai dama ashe wa'annan suna raye? Kai, amma boka ga mashiƙa ya ci amana. To ai ba shi ɗaya ne boka ba. Akwai boka mai kifiya. Hai, zan je in same shi. ‘Yar malam ko ‘yar aljan? ‘Yar malam ko ‘yar aljan wace ce, shi wai ‘yar malam ɗin ce. Hajiya me ke tafe da ke? Ke ishiru hajiya, ishiru. Yahuwa, me ranan ki yaye, kuci bayya. A yanzu nan ɗan sarkin aljanu daga Indiya ne ya zo nan, saboda damuwanki ne ya kawo shi nan. Bukatanki shine wannan ɗan kishiyar naki a haukatar da shi. Haka ne ko ba haka bane? Bincike nake ta yi, na saya